A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya bani dama da iko domin na fito tunasar wanda zan yi akan wani hadisi na annabi mai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu azza wa jalla ilayya ruhi hatta uraddu alaihi salam. Babu wanda zai yi salati a gare ni, inji annabi, yace har sai Allah ya dawo da rai a gare ni na mayar masa da sallama. To kaga alhamdulillah mun tsinci kanmu a wani irin yanayi mai daɗi daga jin wannan hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za mu iya cewa annabi na nan hayyun, domin in kuka ɗauko babu wani sakan da zai wuce ba tare da an yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutum ne amma ba kamar kowa ba. Allah subhanahu wataala ya bashi madaukakiyar daraja. Muka ɗauko Allah subhanahu wataala yana jin kunyar annabi. Ɗaya daga cikin kunyar tasa da yake ji, dukkan annabawansa babu wanda bai kama sunansu kai tsaye ba, amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaka ga yawancin in ya tashi kiransa ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhan mudansir, ya ayyuhan nabi, sai gurin da yace Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuma sai da ya kara da Rasulullah. To duba da yanayin yadda Allah subhanahu wataala yake ji da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yan uwa ina kira da ku domin jan hankali akan wannan hadisi da na kawo. Hakika yana da kyau mu dage mu daure domin yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. Kuma yin salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abu ne mai daraja, mai falala sosai sosan gaske. Ɗaya daga cikin falalarsa shine idan kai masa salati, Allah zai dawo da rai a gare shi, ya dawo ma da sallama. Assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya rasulullah. Akhirin da'awa na alhamdulillahi rabbil alamin. Ku huta lafiya. Allah ya bamu dama da iko na yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati.